rasa ta yaya zana kalle ka da idaniya. Ha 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 kamun uzuri na yi laifiya rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani. Na rasa ta yaya zana kalle ka da idaniya. Na rasa ta yaya zana kalle ka da idaniya. Hello? Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Ina wuni hajiya? Jamila ina gajiya. Lafiya lau alhamdulillah. Ya kake? Allah ya sa dai ba tashin ki nayi daga barci ba. Wallahi wani abokina nake kokarin kira shi ne nayi mistake na kira ki. Sai kuma ban katse ba na ce ke din mama gaisa. Wallahi Jamilu ba komai. Ba komai. Baka dame ni ba san ko kaɗan wallahi. Ai kiran naka ma yayi daidai. Dan na ji daɗin kiran naka sosai. Ni ma ina ta tunanin na ce kwana biyu Jamilu shiru. Na ji daɗi da na zama ni ne silar saki farin ciki a wannan lokacin. Kwana lafiya sai da safe. Sai an jima Jamilu. Kai? Ya fa kashe. Na gode Allah. Mafarkin nan ba gaskiya ba ne. Kai? To, amma ina ganin dai Jamilu. Shi ma yana so na ya kasa gaya min. To tunda ya kasa ni in gaya mishi mana. Bari rubuta mishi text tunda ya kasa. Ina gaba text ya kamata in masa ba. So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Wallake nata in yi samsam baya sassauci. Gafure hannu na daure karɓa dan na bar kunci. Sun kiyaye min lani yasa na kasa barci. In ji kai nisa daga inda nake zan shiga maraici. Don kuso Ya kebi ba? Wallahi kebi ya dan shigo nan mun zauna da ya dan kafa ta kuma ta yi yawa ban sani ba ma zai iya kai mutan gidan ko ba da gare ba sai Kai mutanen nan ba kwa rago da abun nan. Baba na so da ana shi amma jikina nake ji duk ba wani kwani da baki da. Ya kamata ba a ce ba wannan abubuwan da muke ba an dan wasar ba. Wallahi muna so mu dakata amma abin ya ci tura. ya san rai dan yin kuma an ce rayuwa dan taba ki taba karatu a hankali sai ya gane. No, girma muke yi ba, ya kamata a ce mun ƙara hankali. Mun san da wannan, amma lokaci yayi za mu daina. Insha Allah shi ne mu baki ɗaya. Nisa daga inda nake zan shiga maraici don ku soyayyar rikici. Hello? Hello Hajiya. Musa, da Allah ka san gidan su Jamilu? Na sani Hajiya. To da Allah yanzu nan ka zo zaka kai ni. To ba kuma Hajiya ga nan zuwa yanzu.
Ina kwana mama? Lafiya kalau. Ina gajiya. Lafiya kalau. Yawa sannu. Sai dai kuma ban sai da fuskar ba. Ni ce Hajiya Binta. Ina zama a nan unguwar Lambu. Jamilu bai miki bayani ba? A'a. Wata rana na je nan kanti sayayya. So, 'yan daba suka so su keta min haddi. Amma da ikon Allah sai Jamilu ya zo ya yi taimako nan da na kira 'yan sanda suka zo. To, gaskiya na ji daɗi sosai. Shi yasa na ga ya kamata in zo har gida nuna farin ciki na. Allah sarki. Wai me Hajiya take nufi ne? Kadai a ce san Jamilu take yi. Ai ku an dai haka ne lalle akwai matsala. Ba zan yarda na zama bawan matarsa ba. Ya zama shi da cin naman ni da sharbe roman? Salamu alaikum. Bismillah. Haka wahala haka Hajiya. Ba komai da yi wa kai ne. An gode. Ba komai. Madalla Allah ya rufa asiri. Allah ya buɗa. Ikon Allah. Madalla an gode. An gode. Sannu. Ga man nan an ajiye shi daga nan. Hajiya. Ina kwana baba. Lafiya lau. Lafiya kalau. Madalla. San da zuwa. Baba dama na zo ne in gaishe ku in kuma yi godiya akan abin da Jamilu ya yi min. Hajiya ba ku mai wannan ai. Ba ku mai ai duk abin da kuke ina daga ciki ina jin ku Hajiya. Yaro ai na kowa ne. Wannan babu kuma wanda ya san darajar babba shi yake girma babba. Haka ne baba. Wannan babu komai wallahi. Ba komai mun gode mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Ba komai baba ayi haƙuri da wannan. Ai Hajiya ba komai ki ji da hakurin ma mu wannan din ya isa. Ba komai. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Madalla a gaida gida. To baba. A gaida gida. Madalla. Da lafiya. To madalla. Masha Allah. Allah ya rufa asiri. Hajiya zan bar ku zan tafi gida. To za ki koma? Madalla an gode. Madalla. Allah ya buɗa. A gaida Jamilu. Zai ji insha Allah. Hajjaju mun ga abin arziki. Shi ne dama na ce bari na zo na yi godiya Allah ya saka da alkhairi. Haba Jamilu, ai ba komai. Iyayenka? Ai tamkar iyayena ne. Ikon Allah ce na gode sosai dai dole na yi godiya. Wannan ma ta tsarawa ce da na je shopping na gani. Na ga zai dace da kashi ne na sai maka. Sai dai ba yawa. Allah ya ji wannan duk ni kadai. Kar ka mun godiya kuma. Ba na son godiya. Kai Allah ya saka da alkhairi Hajjaji na gode sosai. Na ce maka ba na son godiya. To idan ban yi godiya ba me zan yi? Tsakanin mu babu godiya Jamilu. Me zan ce yanzu? Kawai wani abu ne banda godiya. Okay. To shi ke. Jamilu na. So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Tabbas soyayyar da nake wa Jamilu soyayya ce ta gaskiya, saboda kullum soyayyarsa ƙara hauhawa take a cikin zuciyata. Idan ban fito fili na ga wa Jamilu ina son sa ba, to ina gab da kamuwa da ciwon zuciya. Don haka ya zama dole in gaya wa Jamilu ina son sa, saboda idan ban faɗa masa ba zuciyata ba za ta taɓa samun sukuni ba. So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Mallake nata in yi sam-sam baya sassauci. Ga fure hannu na daure karɓa don na bar kunci. San kiyaye min lani ya sa na kasa barci. Halo? Halo Hajjaju an wuni lafiya? Jamilu an wuni ƙalau ya kake? Lafiya alhamdulillah Hajiya. Wallahi Jamilu dama so nake in ga in roƙe ka in baka komai ko za mu yi haɗuwa an jima kaɗan. Hajjaji kenan aikin fi ƙarfin haka
a wajena, duk abin da nake yi ma zan iya bari domin ki. To zan yi maka text yanzu inda za mu haɗu sai ka shirya mu haɗu yanzu da Allah nan kamar da minti 10 haka. Ok, to ba damuwa Hajjani, insha Allah. Na gode. Komai zan yi sai da ke rayuwa ta na dauna baki. Ashe su da daɗi in ka dace da mai sanka. Gani na nishaɗi so ya sami ni kamar hauka. Jamilu. Hajiya. Ka san dalilin da ya sa ce ka zo? A gaskiya ban sani ba sai kin faɗa. Wallahi Jamilu, ɗabi'unka da tarbiyyarka da mu'amalarka da kalamanka su ne suka yi zabarin sace min zuciya. Shi yasa na ga sai na kira ka na gaya maka abin da yake cikin zuciyata. Wallahi Jamilu ina son ka. Ka amince da soyayyata. Idan na ce kuma ban amince ba fa, me zai faru? To lalle ku zuciyata ba za ta iya jurar rashin amincewa da kai ba. Zan iya shiga wani yanayi wanda babu wanda zai iya fitar da ni daga cikin wannan yanayin in ba kai ba. Hajiya kenan. Yanzu a tunaninki akwai ɗa namijin da zai ganki ya ce baya son ki. Banda abinki Hajiya, kin haɗa komai na jinsi da ba wani ɗa namiji da zai ganki ya ce baya son ki. Kuma ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana yin aure ne domin abubuwa guda huɗu. Kyau, dukiya, nasaba tare da addini. Amma kuma sai annabi ya hore mu da mu karkata ga mafi addini. Wanda ni kuma ina ganin Hajiya kin haɗa dukkanin wannan abubuwan guda huɗu. Shi yasa zuciyata tuntuni ta amince ta baki duk inda kike so ki zaɓa ki zauna a cikinta. Jamilu na gode sosai. Insha Allah za ka sha mamaki. Zan baka kulawar da baka taɓa tsammani ba daga gare ni. Dan Allah. Na gode sosai. So ashe tamkar harbin kibiya yake shiga zuciya. Mallaki na ta in yi sam-sam. Wannan ai zancen banza ne. Yanzu duk 'yan matan da suke garin nan ka rasa wacce za ka so sai wannan tsofuwa? To bari ka ji, wallahi matukar ina raye ba zan taɓa bari ka aure ta ba. Amma mama menene illar soyayyar mu? Tunda addinance hakan ba haramun bane. Ko addini bai haranta ba. Kar ka kuskura ka ƙara kawo min zancen. Kaddara ta riga fata. To wai da mai Jamilu ya fi ni ne har Hajiya ta za ta tsanduma cikin sansa haka. To amma dai tunda abin da bai bayyana ba ni ma zan gwada sa'ata kuma na san za ta amince. Hajiya gani? A. Waye kira ka? Hajiya sai na ji kamar kin ce Musa Musa Musa. Kawai sai ka zo kai min tsari ni yaushe na kira ka? Wallahi Hajiya kiran ne nake jin sa a kunne na. Musa Musa So Musa. ni ban kira ka waje ka. Anya Musa kana ma da hankali kuwa? Haka kawai sai ka ji ana kiran ka to ni ban kira ka ba. Hajiya. Hajiya da zai yi da mun danyo ta irin magana ai Hajiya. To ina sauraron ka. Hajiya. Hajiya na ce wai da zai yiwu ai da mun yi an daidaita kanmu saboda mai tuwon daka. Da kai da kai Musa kana da hankali kuwa? Ni sa'a ka ce ko ce maka aka yi neman miji nake a kasuwa? Ce maka aka yi neman miji nake ruwa a jallo? Wallahi ka fita ido na rufe. Kana gab da rasar aikinka na Musa bace ka ban wuri. Anya ko Musa kai anya kana da hankali baka samu wani matsala kwakwalwarka ba? Wallahi Hajiya lafiya ta kalau. Kawai dai Hajiya kin gaza gane. Da Allah saurara. Fita ka ban wuri. Me zan da kai? Wani gaja da kai. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ni sa'ar ka ce? Hajiya baki fahimci abin da nake nufi ba. Hajiya ko ni yanzu ina da kika gani ni ma fa yaro ne. Idan na samu garan bawul gaunaki. Wallahi na fi Jamilu sai na fi Jamilu komai. Sai na fi shi kyau, sai na fi shi diri Hajiya. Kuma iya wankan ma sai na fi shi wallahi.
rashin sani ya sanya da na sani.